kowa ga Allah kai kauce da dan wala mu corona ba ta wani illa ta shawi ta in yi shiru kowa gefe in yi kuru kallon kowa zuru zuru ka taba ni mai wadaru kai ko da mu ne kadangaru yare fama mai faru kai a gurin da mun gaji fa ya kamata gyara fa ka san Allah ba corona virus din nan fa a garin da duk ƙarya ce fa ba makarawa mu ne fa alƙawari ka yi mana fa ka ce za mu ji daɗi ba ko dai kai yare yare NCDC bai saka wai in na kira ma ka ɗauka sai bai na jan na kamu amma in na kira ma harka ko dai kowa yare shi ne ya saka ma ka ɗauka ko ka sa a kulle mu ko kun ce mu wanke hannun mu to in mun wanke mai za mu ce kai ba ku dai ya kare ba mu kudin yan madara gobe ba mu da kwaya bari a yaki bayan koro da kitchen tebu dukkin sa gari su tuba amma da ke ɗayi in gana ya wal yare da yanzu yana can ya bar mu korona mayar kitchen tebu ya sun baba da ƙarya ci sa abdullah masallaci wanda ya kalle munafiki ne bayan Allah daɗi mayar suka dayin daɗi daɗi mama ya ne daɗi ya ɗauki yaji daɗi zaman gida ba daɗi korona mayar daɗi in ma gane da kuwa dan Allah mati dan lado dan Allah ku sake mu huta amma dai mati ya bar mu saura ka lado ko an ce ya baka kudin ka to me ya saura da lado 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 mati dan lado ku sake mu huta mati dan lado dan Allah ku sake mu ko mu dauko huta kuna sha doko kun samu kudin ku sai ku shagalin ku ban yabe ba ya sun ban yabe ba kai bawa ka yabe ya sun ban yabe ba kai ya za in yabe ta sa da lafa wannan na yabe amma to wannan ba ya ba da rabora kai ya ne ba ni ba ban gane ba a wannan taron ba tun da kake yi are ba sarde ba dai iya ne bawa ka kawo alkar an ka kawo bai yare wawa zaton ƙarya ce ba wata korona kawai dai yare kwangila zai karbo kowa duk mun gane ba wani yare har ta san karma ba Allah wallahi an ban mana mu an karo da baba madara ta yi tsada sai dai hakuri kai yare wani da kin cuce mu ya sai kin cuce mu kai Allah lati ba baba dan majarbi bai na jarbi na dan ni dai na tuba zama gangara yari a kawai